ha. Ateta ba, kamu gusta, nace ku huta. Assalam salam da sallama na fara, buri na kawai masoya na siyo dariya. Allah ya bani kariya har na je da kafiya, dukkanin masoyi ai zana bashi taliya. Dun bani yin fafariya sai dai na yo fa dariya. Bari na gaida Hajiya Zainab ce a zuciya, can saman kiɗin na yo dare S-boy na ce da kai kakkace fa in bari. Ateta ne legendary, rappers ne ɗari murya ta gari yadda sai fa hankuri ku dan ƙara jinkiri, sai na sa su firgici ku dan banto inci. Mr. Weibo na ce ko zaka ci, babu ce ku ce. Ateta ni me na ce maka son ko ya kace. Esman zo ka baka ce, barde ko ya kace. Ciya Abdul kai na ce zo ka bincike, sirgina wannan waka ai ta kace. Da na fito sai ka da an ce ai Ateta ne mata ma har zuwa maza, ai Ateta ne cikin gari har da ƙauye, ai Ateta ne wayayye har ba ƙauye, ai Ateta ne biya he in kelegem, ai Ateta ne kai wace ba wasu nan, ai Ateta ne gwanin benin tuma gwadagin, ai Ateta ne ai Ateta ne a ko ina na je an ce ai Ateta ne. Yan mata ma suna faɗin ai Ateta ne, jabaka har ma bula ai Ateta ne ai Ateta ne. Ai Ateta ne wannan waka barde yana ciki a cini wanga waka ai suna ta da rikici. MP na ce ka zo ka bincike can ciki ka duba wannan waka ai sai ka yi bincike. Ha Ateta ba, kamu gusta, na ce ku huta.